saki ko zane sha wuya. So ra'ayi ni ma kai na saka zuciya, babu ya kai inda rasa ka ko zane sha wuya. Ni dai na sanya ka zuciyata. Babu kamar ke guri na kin mamaye zuciya, san ki a rai ya majini na da jijiya. Zo ki rike hannu na mu je mu zagaya, da masu daka na zama tilasu ne su rairaya. Kin tafiya ko da an nisa a waiwaya, ba ƙarya ni ma na sanya ka zuciya. Alkawari nai maka ba nai ma abin siya, batun da yake zuciya fuska za a tambaya. Ni dai na sanya ka zuciyata. Ni ki taka rawar ki zan yi ki dan laushi ke ko ki rausaya. Da bani da wanda za a ɗaya zuciya kin zama tausayawa ne. Mai na so shi ke gane wayan da ke riya. Mu nema kuɗi tun kafin mu gano abin saya. Bani da nutsuwa sai na saka cikin idaniya, kai mini na yaba baka alfahari da dukiya. Jani mu je kawai zan rike alkawari iya wuya, ni din taka ce ko a garin mu aje a tambaya. Mixed Pudding.